Masu sauraro za su san da wa muke magana yau. Sunana Aminu Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da Aminu Saira, darakta na shirin fina-finan Hausa, kuma shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited. Fim ɗin labari na zango na 3 ya yi nisa. Kwatsam sai gashi mun ga Mahmud ya mutu. Me yasa darakta aka kashe Mahmud? Shin hakan baka ganin kamar zai dan rage su kallo, saboda da dama suna bukatan ganin Mahmud da Sumayya? Ai ba a season 4 ma yake yanzu, an gama season 3. Sannan kuma shi fim ai dai an gama complete, kake iya gane cewa ina ne, musamman fim mai dogon zango. Fim mai gajeren zango za ka iya kallon awa 1-2 an gama shi kenan, duk wani hukunci a riga an yi shi. Amma duk tun da aka ce fim ne mai dogon zango, wa ka iya gane wane ya kare, wane ya mutu kenan, wane zai kaza. Idan an ce yau fim a cikin shi duk yarin ya oke, fim ya kare, kaga duk wanda yake da wani korafi zai yi. Yanzu kenan duk da an nuno cewa Mahmud ya mutu, kenan za a iya ganin kuma ba haka ba? A jami'in wannan tambayar ta yi ma ake ta wannan aiki nan silili suke nema. A'a, wato nan silili ba, mun zo yin tsegumi ne. Ai za mu zo na asirin fim. Kawai da yadda na baki wancan mutane su yi hakuri a ci gaba da bin mu. Fim wane ya mutu ko wane ya bata ko wane ya kare. To sai fim mun busa usur an ce an gama fim. To shine za ka iya sanin cewa oke wane kenan ya tafi kenan, ko wane kenan. Haka shi gaskiya din mai dogon zango. Kenan dai wannan za a bar mutane cikin tsammani ne da wasu shi me zai wakana a gaba. To akwai wannan yiwuwa gaskiya. To tun da aka fara, za a iya gaya mana wani irin kalubale aka fuskanta a wannan shirye wannan fim? To wannan fim din dai rayuwar duniya ba ka rasa ta da kalubale, to amma dai gaskiya kusan in ka kalli in kai la'akari da nasarorin da aka samu, to kuma kalubalen sai ka gaba wani abu bane, ba ma a counting din shi. Na farko kalubale shine damu kawai shine kalubalen mu. A su kallon mu ba su iya fahimtar yanayin yadda ake daukan fim, ba kamar fim ne gajeren zango wanda za ka fita wata ɗaya ka gama. Fim mai dogon zango yana da wahala tun daga rubutunsa zuwa waye. To sanda muka tafi hutu gaskiya mun samu kalubale, mutane sun ta damu, suka, an waye. Wasu ma ransu yana faci, suna ganin wai dan ana son fim din mutu ake ta musu jajjani, ake jan ransu. To abin da kasa ganewa muna yin fim da dai kana yin sa da passion, sha'awa ta karfi, kuma kana business ne, kana saka kudin ka yi abubuwa, ko ba ka bane, kuma enlightenment ne, kakan kawo wasu abubuwa da za su wayar da kan mutane a kai. So ba da za ka yi abun da kake da passion, kana son mutane su kalla, kuma ka yi abu da kudinka, kana bukatar riba ta dawo. Akwai wasu sakonni da kake so ka isar, kawai ka ajiye shi saboda wai ka ja janjani ko jan ran hankalin mutane. Don kullum abin da yake so su fahimta, wani jan kafa da aikin yana da wahala, sannan muna iya bakin kokari mu ga ba ka rasa kurakurai, tunda abu ba wani saukakan littafi bane, lallai a ce ba za a samu kurakurai, za ka samu kurakurai. To amma mukan yi kokari mu takaita su, ya zama na nasarorin da rashin kurakuran ya fi kurakuran yawa. So abin da ya kamata su fahimta gaskiya kusan wannan shine kalubalen. Ko yanzu ma fargabar da take gaban mu kenan, mutane ana ta kokarin aikin, amma dai dole za a gargarar da in bai kare ba tun dole sai an tafi hutu don kwakwalwa ta huta, su ma ma'an da suke cikin tuntun su huta, mu ma samu kuma kara daukan sa a wani lokaci insha Allah.